Assalamu alaikum jama'a. Ina son gwada muku yadda za ku connect multiple account inku ga what do you call it? Ga memefine inku, sorry. Kallon na ya duke mu hankali. Kafin mu ta ko ina memefine saba su ko tana da congestion ne ko me, I don't know. Na doko VPN din da yafi kowane VPN karfi. Amma ku sani shi wannan VPN ni dan memefine kawai na duko shi da na gama connecting wallet on a solid ine zan yi. Dan har yanzu ban san na su waye ba. Na yi bincike, iya bincike, har yanzu ban gano su waye ke mallakin wannan VPN ba. So da tunnel biya nake aiki. Kawai wannan VPN na doko shi ne dan in yi abin gannan na memefine. So internal biyan kana yi, alhamdulillah sai kai da shi. In baya yi sai kai aiki da kana ya duko wannan VPN in ka gama ka goge. Ni dai dan shi kawai na duko shi, ga VPN din zan gwada muku. Gashi memefine, gashi wannan. Kun gan shi? Already na yi download din shi. To idan kai download din shi baka bukata wata register ko me yadda ake tunar ga shi connecting kawai za ka yi. Bari in gwada muku, bari in disconnect ine yadda za ku ga abin da nake magana. Bari in disconnect ine da yake already na riga na yi connecting din shi. Disconnect. Ina so yin disconnecting ne don ku ga yadda na yi. Yadda ake aiki da shi ga wanda bai taba aiki da shi ba. Idan kuma kamar yadda nace muku, idan tunnel biyan ku ya aiki to shikenan. Yawa disconnect. Yawa. Yanzu a haka bai abin ganshi ba kenan. Bai komai nashi ba. Na kamar na yi download din shi ne kawai. Gashi na bude. Da ka bude ko kin bude connect din nan kawai zaki taba shikenan, ki jira ya gama connecting. Kun gani ya gama connecting, connected. Saboda haka yanzu zan je kan Telegram sina. Ko ina ne Telegram sai yake, bari mu haɗu ko wannan misali, bari mu haɗu shiga Super Clone misali. Bari mu baku misali na Super Clone gashi. Wannan Telegram. Wannan daga cikin clone din da nayi na memefine, a haka ga kusan clone sai sun dan yi talla. Yawa yanzu gashi memefine tax din nan da nayi, bari in rarrage su duk na gama da wannan tax din. Wannan tax din nan na gama da su, bari in sallame su, sun cika min abin nan. A kan ina memefine kawai a cikin shi. Yawa, to yanzu ga memefine din bara in buɗe. Bara in buɗe, yawa. Kun ga yadda na buɗe shi haka? Kowa ya san da haka memefine yake yi dama. In ka buɗe. So yanzu ga memefine dina ya bude ko? Ai ga tax din nan wurin nan. Gashi nan inda an karbi 25 din nan, an kai logo OKS. Shine tax din da memefine ke magana, kowa ya tabbata yayi. Saboda haka kai shi na zuwa. Okay, haka ne. So ga tax din da memefine ke magana na okay, sorry, wani abu dan duke mu hankali. Gashi nan wannan shi za ku taba nan wurin, za ku taba kar ku yi wani da doko OKS ko ku yi clone OKS, duk ku yi ta batu. Ba mu buƙatar clone OKS, ba mu buƙatar download OKX wallet. Kawai kowane OKS suna da wallet a cikin Telegram. Saboda haka yanzu za mu kowane Telegram za mu activation nashi OKX wallet cikin Telegram din. Kamar da yadda kun ka san, kowane mai ake kira wallet, Telegram wallet, suna da Telegram wallet cikin Telegram. Saboda haka Telegram wallet A in ka dura mai nashi wallet, haka Telegram wallet Telegram B shi ma wallet din shi daban. To haka za mu yi, sai ka taba check the tax din nan, ko da ba kai komai ba, check the tax ku jira ya bude. Yawa, ku riba na ya ruta connect OKX a ba shi ba, connect OKX mini wallet. OKX mini wallet shi za mu aiki da shi. Connect to OKX mini wallet shi za mu aiki da shi. Kallon nan, bari in tsaya da muryar nan.
kun gani ka haya nuno min start sai in sa start gashi nan start yana yi yawa ya nuno min create wallet sai in sa create wallet.